alaikum salam malam ba damuwa dole ne a ma uzuri mai sabuwar amarya kai dai monita kullum bakin ka ba zai shiru ba kada kada mu kyale shi kaje dan kilbabiya to yanzu dai ku saurara darasi mu dora a ina muka dakata jiya ko dukan ku ba ku tuno ba hukuncen sallar janaza ta gawa har kace monita ya kwanta kamar ya mutu to ita sallar janaza farilla kifaya ce wasu na dauke wasu to amma ya kamata mu san dukan sharuɗanta ya sharuɗan suke a faɗa rike kaje dan mahaukaciya ba ka san sharuɗanta ba saurara monita daga cikin sharuɗa na ta dole sai musulmi ba a yi wa kafiri ba a yi wa mushriki kuma ko musulmin ya mutu in shi ya kashe kanshi wasu malaman sun ce ba za a yi mashi sallah ba wasu sun ce ai kuma musulmi kadai ke wa musulmi sallah malam ko dai a kwatanta dan mu kara gane ta monita ka kwanta haka gefen ka na dama malam ya da raina kuma zan yi kwanciyar gawa so ake ayi misali masu kallo su gane kaje dan yarinya kai shiru da Allah yanzu misali gagawa na kallon alkibla za mu yi mata sallah in wanda ya mutu namiji ne sai a tsaya ta kansa liman ta wajen kan gawa zai daidaita sahu in mace ce ta mutu ya tsaya tsakiyarta fatan kuna fahimta mu duka muna fahimtar ka sai ma mu su yi sahu sai a fara sallah ba a ta da ikama in kabbara hudu ke kabbara hudu na ce kowace kabbara karatunta daban yake in kabbara ta farko mu ɗauka hannuwa mu ce Allahu akbar mu karanta fatiha in kabbara ta biyu ba a daga hannu Allahu akbar sai mu yi salatin annabi manzon Allah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد sai kabbara ta uku ba a daga hannu Allahu akbar sai addu'a ga mamacin kowa za ya karanta Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi وأعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار ina fatan dukan ku dama tuni kun iya ta malan kai dai kawai ci gaba Allah dai ya kyauta ni wallahi ban san abin da ake faɗi ba kawai in nayi kabbara zan yi shiru nayi bulum to ai ba kai kadai ba da wanda ya iya ya manta da wanda bai
akbar. Bayan kabbara ta hudu sai mai addu'a ga dukkanin musulmi, ko kuma ai shiru kaɗan kafin sallama duk wanda aka yi yayi. To yanzu mun yi kabbara ɗaya biyu uku hudu sallah mun gama, sai mu yi sallama sau ɗaya zami assalamu alaikum. Ina fatan dukanku kowa ya gane. Malam mun gane amma ga tambaya. To kai tambaya, misali in na zo zan bi sallar gawa, sai na tarar da sun riga har sun fara, sun gama kabbarori bi saurare. To ni ya zane sai kai ne kawai sai ka shiga sallah. In an sallame kai kar ka sallame, sai ka ciko kabbarorin nan da ka rasa da addu'o'insu. Idan kuma sun riga da sun ɗauke gawa fa, ko sun ɗauka in dai ba abin ne ta ba, malam ya halatta mata sai sallar jana'iza ta gawa. Mata na sallar gawa babu haramci, ko dai sai sahu a bayan sahun maza, ko kuma su yi su kadai wata ta yi limanci. Amma limancin mace ita ba ta shiga gaba, ta tsaya tsakiya mamu hagu da dama, sai sahu a baya wasu a baya. To haka za su yi. Malan jaririn da aka haifa bai zo da rai ba za a yi mashi sallah. Idan ya kai wata hudu a yi mashi wanka, a yi mashi likafani, a yi mashi sallah. Idan kuma jaririn bai kai ga wata hudu ba, ba sai an yi ba. Malam Allah dai ya saka maka mun yi godiya.